Zounelik nan ba fanyi kepe yi fiksi lab kamela la ma boling te pa mpibliye ki valning yi nan yi te bante yi vaksyon yi yi me te pa mnen an san yi radwen yi wajeli. La wè nan mnen ton anwa. E mik ti bumba yi ara yi zil mbe yi bumba se. Avwen yi para pikile se wapara zyon an. A te pson jwene an sou kodapo. Par si yi mwen yi sante de a yela kade wat nouman lo kwa kane yi zinje lab tato. Dane ziska ta ameji te kazan. Ta levon nan lor. Yon levon nan lor an maka ton wote niye. danata ana kenan lui wano journalist na motor be ne lo tay motor be ne dan kabo hun lui me na to le yikti ha su so ne ban ya ba an kenan lo gor bala dan woto ne winin titun na winin ya wani me ngandata na be na to no to ne bala

ranarotun afrikani buido tun burkini ne buido ya hamamu yi kuma tana bayan na abuwa ta yi sababu da tunayi sababin otoriziyar vaxinai taba burkina ko zuwa ne yi kabalini ka saka da ya saka bada yi tun balaunaku na saddamar da tunasara nouvelle ordre yabi la order mondiala